mutane da yawa za su yi failing a harkar social media. So da yawa za ga mutane ta DM, ta comment section, ta ma koma ina ne ana tambaya na yaya za a yi in je viral, yaya za a in gyara content ina, yaya za a yi in yi kaza. Amma in ka duba fejin mutum sai ka ji ranka ma ya ɓaci, abin ma yana baka haushi saboda me mutum ma bai ma shirya yin zuwa ma viral ɗin bane ba, saboda irin yanayin content ɗin da ake yi ma kwata-kwata ma bai da hankali. Ba abu bane da zai ilimantar, ba abu bane da zai bada sha'awa ko kuma zai bada nishaɗi. Kawai mutum ya zauna ko ya hoton kansa ya sa waka. Irin mutane kawai ba su shirya yin abin da ya kamata su yi ba don su je viral, ba su da wannan jajircewa. Wasu ma za ga sun tafi viral ɗin ma gashi sun samu followers ɗin, amma me sun kasa tsayawa su yi haƙuri su fahimci ma yanda creator economy yake aiki har ma su samu kuɗi da harkar content ɗin da suke yi. In har ka shirya kuma kana son wayewar kai a harkar content creation, ka tabbata ka yi following ina, saboda akai-akai ina posting videos da zai taimake ka da harkar content creation har ka samu kuɗi ma online.